Bismillahirrahmanirrahim. So da sha'awa, kashi na 18. Ganin baya ji baya gani, kawai sai ta saki kuka tana ture kirjinsa. Cikin rikicewa birkito ta ya kwantar da ita gaba ɗaya, hannun shi rawa yake. Kirjinta ya rinka murzawa, yana fitta wani nauyar numfashi, gaba ɗaya ya birkice. Minar kam bakinta da idanta ta nema tana kuka tana ture sa da ɗan buga kirjinsa. Sake ta yi cikin fusgar numfashi, murya na rawa. Ya ce, Minar, yi haƙuri, ki daina tsoro na. Wallahi zan bi ki a hankali, ba zan cutar da ke ba. Ki nutsu, kar ki in ji miki ciwo, Minar. Ni fa mijinki ne. Ya kike so na yi? Wallahi ba zan iya haƙuri ba. Jinya ɗan sake ta ne yasa cikin zafin nama da tsoro ta miƙe da sauri tana ƙoƙarin arcewa. A rigitse ya jawo ta da ƙarfi ta faɗa jikinsa cikin ƙarfin. Ya jawo hannunta ya ɗaura kan mararsa, murya na rawa. Cikin gigita ya ce, Minar, ki ji fa, kin ji halin da nake ciki, ki yi haƙuri ki gafarce ni. Hannunta ta janye da sauri tare da ƙwalla ƙara. Tana yarfa hannun gaba ɗaya, jikinta sai ɓari yake karkarkar. Idanunta ta zaro waje kamar za su faɗo ƙasa. Cikin kuka da gigita take faɗin, wayo na shiga uku. Wani irin numfashi ya fitar tare da kwantar da ita kan plus, tare da yin mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Cikin tausaya mata, don har ga Allah yana tausaya wa Minal don ya san tabbas yarinya ce. Gashi gaba ɗaya ta tsorata da shi. Ta gama karaya ta fara kuka cikin rauni. Murya na rawa tana, wayo Hamma Aliyu, kai ya haƙuri, wallahi ba zan sake taɓa ka ba har abada. Na tuba Hamma, kai ya haƙuri. Shi ma cikin tausayawa juna ya shafa kanta tare da cewa, ya haƙuri Minal, ba zan iya ba. Idon Minal ta zaro don gaba ɗaya ya rufe su da blanket. Sannan a hankali ta ji ya sa bakinsa cikin kunnenta. Murya can ƙasa ya ce, kawai sai Minal ta riƙe damtsan hannunsa tana juya kai cikin wani irin yanayin da bata taɓa jan rayuwarta a ciki ba. Baratunta ta sanya ta matse damtsan hannunsa tana juya kai tare da zubta kwalla masu zafin gaske, murya na rawa. Cikin yanayin wahala da azaba ta rinka cewa, wayyo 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 Allah na, ummi na Hamma Aliyu kashe ni zai, wayyo bafa na zan mutu, wayyo Hamma Aliyu. Sai kuma ta saki wani irin marayan kuka tare da ɗan ɗago ƙirjinta sama, fuskar ta cusa cikin ƙirjinsa tana murzawa tana wayyo wayyo. Ina Janaral kam yayi nisa baya jin kira. Shi kanshi bai san halin da yake ciki ba, bare ya san halin da Minal ke ciki. Baya iya fidda numfashinsa da kyau ma. Janaral kam ya manta waye Minal, ya manta matsayin shekarunta gaba ɗaya, ya kasa gano duniyar da yake. Haka ya ta haɗa mata wahala da gajiya har sai karfe 2:30 na dare. Gaba ɗaya sai yanzu ya samu wani irin nan nauyin numfashinsa ya fuskota tare da kuka kamar yaro. Kuka yake, jikinsa na rawa, ya ƙara ƙanƙame ta. Zuciyar shi fal da tausayinta. Haushin kan shi yake ji yadda ya kasa kwantar na jikinsa. Har cikin ransa yake jin tausayinta na ratsa sa. Zuciyar shi cike da farin ciki. Cikin girmamawa ya zame gefe tare da jawo ta jikinsa, cikin fidda numfashi yake magana. Minal, Minal, sannin Minalan Hamma Aliyu, ki yi haƙuri, ki gafarci Hamman ki, kin ji? Ido ya ɗan zaro, jin gaba ɗaya jikinta ya wani sake, duk inda ya taɓa ta sai ya ji ta yi luguyi. Gashi yana ta kiranta ba ta amsawa. Cikin tsaro ya duro kan gadon toilet ɗin ya shige ya ɗauko towel ya ɗaura a ƙugunsa, sannan ya zo ya kunna wuta. Cikin sauri ya koma kan gadon. Jawo da jikinsa yana kallon fuskarta, idan ta a buɗe, amma sai hawaye ke bin fuskarta. Ta zuba wa fuskarsa ido tana mai zubta ƙwalla. Kamata ya cikin rawar murya ya ce, Minal, ki mun magana dan Allah, ki bar kuka mana. Kin san cewa gaba ɗaya ya rasa wani irin furucin da zai mata, da Hausa ne ko Fulatanci ko Ingilishi ne. Kawai sai tsantar kansa yana mata magana cikin Larabci, da yana ga a yau ba yaren da zai sa ta sanyi sai Larabcin. Cikin sanyin ya rungume ta a hankali yake cewa, wannan babbar rana ce a gare ni, ke kaɗai ce rayuwata. Minal, ba zan taɓa barin ki na har abada ba. Kin sani ina son ki, so na haƙiƙa. Insha Allahu zan rayu da ke tare da soyayya. Gaba ɗaya gigice, ya juya ya koma Balarabe. A fili zantakar soyayya kawai yake zuba mata kamar ruwan sama. Ƙara rungume ta yana shafar ƙirjinta, yana kisan duk wani sashi na jikinta. Hawaye ta share mata da tafin hannunsa. Cikin sumbatar lips ɗinta ya tsara mata ido tare da cewa, Minal, ke ce farin ciki na. Tuntuni ke ce sanyin idaniyata. Ba ni samun nutsuwa har sai na kasance kusa da ke. Ƙirjinta ya shafa cikin zub da ƙwalla ya ce, Minal, kina ji na ko? Ido ta lumshe, ƙwalla mai zafi ya zubo mata. Da sauri ya sa hannu ya tare ƙwallar da tafin hannunsa. Cikin tsantsar ƙaunar ta ya ce, har abadan in dai ina kusa da ke, to ba zan bari hawayen ki su zuba ba a ƙasa ba, saboda ke ɗin kin kasance wani sashi na jikina ne. Gaba ɗaya gigice ya gigita Minal da salansa da kalamansa masu tsadar samuwa. A hankali Minal ta buɗe baki tana magana a hankali. Ganin baya jin abin da take faɗa ne ya sa shi kawo kunnensa kusa da bakinta. Cikin zubta ƙwalla ta ce, Hamma Aliyu,
zan koma gun baffana. Dan Allah Hamma ka mai da ni gidanmu kar na mutu a nan. Kanta ya sunkuya ya rinka sakar mata kis ta ko ina. A hankali ya tallabo ta kan cinyarsa tare da cewa ba za ki mutu ba insha Allah, za mu rayu tare da ki dan kin zamo tawa. A hankali ta ce Hamma jikina kamar ba nawa ba, Hamma zafi nake ji. Mikewa ya rungume da ita, kai tsaye toilet ya shige da ita. Ruwan dumin ya haɗa sannan ya ajiye ta cikin kula. Ƙara tai tare da jawo shi tana yarfa hannu tana wayyo Hamma zafi, sai kuma ta saki kuka mai cike da tausayi. A haka Janar da ya susuce mata wanka sannan ya ce Minala Hamma ki niyya ko sai ki wankan tsarkin ko. Tana kuka ta yi wankan, shi kuma ya dago ta ya kamo ta ɗaki. Bakin gadon ya ajiye ta sannan ya fita waje. Motar sai ya buɗe ya ɗauko mata kayanta. Yana dawowa shi da kansa ya sa mata kayan riga da siket ne na atamfa sai hijabinta. Kansa laya ya ajiye ta sannan ya naɗe zanin gada. Ya shimfiɗa wani sannan ya shige toilet ɗin. Wanka ya tsafshi ma. Yana fitowa ya shirya cikin manyan kaya. Ya fito a angon sarras sai kamshi yake zubawa. Ganin ya makara ne yasa suka yi sallah a tare. Suna idarwa ya sunkuyo ta kanta sai kan gado. Suka kwanta yana cewa ba zan sake miki komai ba Minal, ki yi haƙuri kin ji ko Hammanki bai kyauta ba. Ina ita kan Minal sai hawaye. Cikin dashewar murya ta ce Hamma ni dai gida zan koma, ka kai ni gun inna. Cikin tura hannun shi a rigar ta ce in na kai ki me zaki ce mata? Zaki gaya mata abin da muka yi ne? Cikin kuka tana zaro hannunsa a kirjinta ta ce a'a wallahi ba zan gaya mata ba. Wasa tukuru Minal ta ƙi yin shiru. Sai kuka take ita dai ya maida ta gida ko abinci ta ƙi ci, gaba ɗaya ta galabaita. Ga jiri ga tafiyar ta sai ɗinki sawa take yi. Kallon ta yadda take tafiya cikin tausayin ta yace to mu tafi. Haka suka rufe gidan suka nufi cikin Kaduna. A mota kuwa Janar da hannun shi ɗaya na tuki ɗaya kuma ya cusa shi cikin. A cinyoyinta yana ɗan matsawa kamar mai mata tausa. Gaba ɗaya hankalinsa baya kan titin. Ko idan ta limshe sai ya ce sannu Milanina. Ita dai Allah take yi su isa don har cikin ranta take jin tsoronsa da nauyin shiga baki ɗaya kunyarsa take ji. Suna isa ta sa hannu za ta buɗe marfin motar da sauri ya jiyo gare ta. Hannu ya sanya ya kamo ta a hankali ya ja ta jikinsa ya rungume ta da kyau cikin lallashi da salon ƙaunarta ya raɗa mata Minal me yasa kike saurin barin inda nake? Minal bana so ki nesa da ni, ba zan iya jimrewa ba. Kada ki nesanta gangar jikinki da nawa please, kar ki hukunta ni da ƙaurace min. Ana aspect ya Habibati. Shiru ta kan tana lafe a kafadarsa. Ta yi shiru tana jin yadda zuciyar shi ke bugawa. Ido ta limshe tana mai shakar kamshin jikinsa. Hannu ta sa a hankali ta zagayo kugunsa tare da ƙara limshe ido. Tana jin wani irin daɗi yana ratsa ta. Yadda Hamma Aliyu ya mace ya susuce a kanta. Duk wannan tsarin fiskar babu sai kalamai masu sanyi da daɗi yake furta mata. Shi kam General jinsa yake kamar a saman gajimare, yana ta ninkaya ne cikin duniyar masoya. Hannun shi ɗaya ya cusa cikin 'yan rigarta ya rinka shafa cikinta, hannun shi ɗaya kuma habarta ya tallafe cikin tsira mata ido, ya manna lips ɗinsa akan nata ya rinka mata wani salon da ya sanya ta lumshe ido da sauri tana mai fidda numfashi a hankali. Hannunta kuma ta ɗan ɗago ta ɗaura kan wuyansa zuwa ƙeyarsa ta rinka murzawa a hankali. Har zuwa wani ɗan lokaci sannan ya zare bakinsa a nata cikin rawar murya ya ce Minal la shakka an ci muku talifin fi kalbi, shakka babu keta da banci a cikin zuciyata. Ƙara matso ta yi tare da cewa Minal buɗe idonki ki sa shi cikin ƙwayar idanuna ki ji abin da zan gaya miki, za ki gaskata hakan a cikin idanuna. A hankali ta buɗe idonta cikin jin kunya da ɗan cije lips ɗinta. Idon shi ya kafe cikin nata, murya can ƙasa cike da kasala ya ce Minal tashattatul aqli min jarra'i hubbuki. Minal tsantsar soyayya ita ke sa hankali ya gushi. Tabbas haƙiƙa as'atu li wajadtu zawajiki, na yi farin cikin da samun aurenki. Sai ya kuma rungume ta tare da cewa laisa liyal huzni in kunti ma'i, in kina tare da ni bani shiga kunci. Habibati laisa li muallim gairuki, gare ni babu wani mashawarci bayan ke masoyiyata. Idan Minal ta lumshe tare da sa hannu ta rike hannayensa da ke tallabe da fuskarta. Wani sassanyar ajiyar zuciya ta sauke don jin daɗin kalamansa gare ta. Wani irin murmushi mai sanyi ta yi, shi kuma hannunsa ya tura saman kirjinta cikin raɗa ya ce murmushinki ke ƙara wa gani na ƙarfi. Rungume shi da iya ƙarfinta cikin lumshe ido, jin yadda yake kashe mata jiki cikin kunya da sanyi. Murya a mace ta ce Hamma na zan shiga cikin gida, bacci nake ji fa. Marmashi ya tare da cewa to mu koma gida ki baccin ki a can. Yau Hamman ki ko kofar falo ba zai fita ba, zan yi jinyar ciwon da na ji maki. Kai ta dan dago cikin sanyi ta shafa sajensa a hankali ta ce
ina son ganin inna. To muna shiga in kin ganta za mu koma ko? Ayya Hamma, ba yanzu ba mana. Murmushi ya tare da kwantar da ita kan cinyarsa. Hannu ya sanya yana shafa fuskar tare da cewa, to amma fa, mun fita sai ki daure ki gyara tafiyarki. To ta ce tare da tashi zaune. Har za ta fita ya kamo hannunta, fuskar ta ya tsara wa ido a hankali ya ce, fuskar ki ta yi ja, idon ki ya kumbura. Da zaran an ganki an san baki da lafiya, kuma za a gane kin yi kuka mai tsanani. In sun tambaye ki, me za ki ce musu? Shiru tai cikin karya wuya ta yi raurau, alamun za ta zubta kwalla. Hakan yasa ya sake kallonta da sauri tare da cewa, mu je karki kuka kin ji ko? Bebin Hamma Aliyu. Fita suka fara tafiya a hankali, tana gaba yana binta a baya. Yana kallon yadda take dingisawa a hankali. Suna shiga cikin gidan a babban falo suka same su baki daya. Suna zaune sun yi shiru ba sa ko motsi. Sai sautin kukan mama ke tashi cikin tsantsar nadama, tana durƙushe gaban Ammi. Tana ba ta haƙuri da neman yafiyarta. Abdul kuwa shi ma ƙwalla yake zubtawa, yana durƙushe gaban Abba da Dadi yana neman yafiyarsu. Dadi kuwa shi ma sai ƙwalla yake zubarwa. Cikin tsananin takaici da jin kunya yake cewa, kai tuna ni Usman, na aure makira mace ta cutar min da ɗan uwana da matarsa da ɗansa. Maman Abdul, kin ji kunyar duniya da lahira. Me zaki gaya wa ubangijinmu, da wani irin zaki kalli Aliyu da mahaifiyarsa? Me zaki ce wa Ramadan? Wallahi Allah ya isa tsakanina da cikin sauri Abba ya ce, kai Usman, rai ya ɓaci, kada hankali ya gushe. Kar ka jawo matarka Allah ya isa, ka yi mata afuwa, ka yafe mata. Tunda dai gashi a gaban ka kaji ammin Aliyu da Ramadan sun gafarta mata, to ni ma na yafe mata, kai ma ka yafe mata, kuma insha Allah Aliyu ma zai yafe mata. Sannan batun ka ce ta yi asara duniya da lahira kuma bata taso ba, don ba mai shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Kai dai ka yafe mata abin da ka sani, abin da baka sani ba kuma ita da ubangijinta. Sannan kuma mun san Allah na son masu afuwa da kuma masu tuba. Allah kuma Allahu Ghafurur Rahim ne, don haka kada ka yi mata baki. Abdul, kai kuma Allah ya maka albarka. Babba ne ya ajiyar zuciya tare da cewa tabbas ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Muna zata mata Allah zai gafarta mata, don gaba ɗaya ta cika sharaɗin tuba. Ammi kuwa kama hannun mama ta cikin zub da ƙwalla ta ce, na yafe miki duniya da lahira, Allah ya gafarta mana. Amin amin suka rinka amsawa. Ya Amir da Nafisat kam sai kuka suke cikin jin kunyar halin mahaifiyarsa. Cikin kunya suka yi wa Ammi godiya. Ramadan ne ya kalli janaral da ke shigowa falo. Minal na gabansa. Fuska ɗauke da murmushi ya ce, la, Hama Haidar, yaushe kuka shigo? Murmushi ya ɗanyi cikin ƙaunar ƙarin nasa ya ce, to ba ga mu yanzu muke shigowa ba? Ammi kuwa da inna ido suka tsara wa Minal cikin son gano wani abu. Inna ta kalle ta a daidai lokacin da ta zauna kusa da ita cikin sanyi. Ta ce, Bodi, a Jamobo? Bodi, lafiya ki kuwa? Kai ta gyaɗa mata cikin sanyi ta ce, inna bacci nake ji. Shiru Ammi ce tana kallon yadda janar ya tsare Minal ɗin da ido. Ita ko Minal kanta a ƙasa ta gaggaishe su tana ta lumshe ido alamun bacci. Shi ma janar da gaishe da iyayen nasa ya cikin girmamawa. Ƙannan shi kuma suka gaida shi. Abdul ne da mama suka batso gaban shi cikin kuka da kunya da nadama. Mama ta kalle shi tare da cewa, Aliyu, ka gafarce ni, ka yafe min abubuwan da ne maka a rayuwarka. Ka yafe min ko zan samu sauki da yafiyar Allah. Tabbas na san na cutar da kai. Hannu ya ɗaga mata cikin sanyi. Ya ce, ni na yafe, Allah ya yafe mana. Kai kuma Abdul, ai ni a sanadin abin da ka so yi wa Minal ya zama sanadin haɗuwata da iyayena. Don haka kai kam yafiyar Minal zaka nema. Haka kuwa Abdul ya rarrafa gaban Minal da kakarsu. Ya ce, Minal, ki gafarce ni. Da sauri ta katse sa tare da cewa, haba dai Hamma Abdul, wallahi tuni na yafe maka. Kai fa ɗan uwana ne na jini ma. Na yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Gaba ɗaya suka amsa da amin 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 ya rabbul izzat. Haka aka watse taron da addu'a.